Yauwa dan uwa, kamar yadda kuke gani, in kana buƙatar koyon cartoon animation insha Allah da kalawa nan da ma wasansu, da wannan tasha mai albarka za ka rika samun dukkan shirye-shiryenmu masu inganci da zarar mun dora. Kawai dai kokarin da za ka yi ka taimaka ka danna subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa, don da zarar mun dora za a sanar da kai. Mun gode insha Allah. Kuma a wayarka ta Android za ka koyi dukkan cartoon animation ɗin da muka koyar insha Allah. Kuma za ka koya duk abin da ba a gane ba za a iya yi min magana a ta comment insha Allah. Mu kuma za mu yi kokarin mu samu mu bidiyo akan ka da ma wasu insha Allah. Yawwa, ku daure dai ku danna subscribe, sannan ku danna mu like, sannan ku danna mu alamar ƙararrawa, saboda haka ni da zarar mun dora za a sanar da ku insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda ku sani insha Allah yau ma za mu gabatar muku da wannan tutorial din na cartoon. To dan uwa, in ka fara kallon bidiyon nan ka bari ka kalle daga farko har ƙarshe. Cartoon din da ka gani insha Allah kada za mu koya muku. To ka bari ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe insha Allah. A wannan channel din tamu mai albarka za mu riga kawo muku cartoon masu kyau insha Allah. Yanzu abin da za ka yi da farko, za ka je a YouTube, za ka yi searching din cartoon animation green screen. To insha Allah za ka samu cartoon wanda aka sama green screen. To insha Allah wanda aka sama background green, insha Allah da su za mu rika amfani kafin kuma mu fada cikin wasu ayyukan. To insha Allah bayan ka dauko, da yake mun yi downloading, bayan ka dauko za ka shigo cikin application ɗinka kamar haka na KineMaster. Gashi nan wannan, yauwa za ka shige shi haka insha Allah. To yanzu kamar yadda kuke gani gashi ya juya mamu, wannan na kai wasu ayyuka ne. To mu kamar yanzu da yana gama sace, da yake mu ban yi wasu ayyuka ba. Yauwa gashi ne yana sace, kamar yadda kuke gani gashi ya gama sace. To yanzu za ka zo, yanzu nan za ka shiga wannan na tsakiya mai alamar plus, wannan babban. Yanzu za mu shige shi kamar haka. To nan in za ka haɗa bidiyo irin na YouTube, ga yanan wannan na farkon nan, wannan kuma in za ka haɗa irin TikTok haka, wannan kuma dama kan san Instagram. Yawa, to insha Allah mu za mu shiga nan. Yawa, bayan ka shiga zai kawo ka nan. To za ka taɓa nan irin kawo downloading background, shi ma wajen in ka shiga irin fere naka inda kake zacin. To za ka yi sacin da irin wurin da kake bukata, za ka yi amfani da shi, irin falo, irin su kofa, duka daidai irin wurin da kake sannan za ka amfani da shi. Shi ma za ka yi sacin din irin kasa kamar wurin cartoon, duk dai yanayin dai abin da kake so za ka sa shi ne sai ka yi amfani da shi insha Allah. Yauwa, kamar da kuke gani yanzu za mu shigo nan, za mu ɗauki background da yake mun yi downloading ɗin shi. Yauwa, kamar da kuke gani yanzu gashi nan. Yauwa, za mu ɗauki wannan background ɗin, za mu yi amfani da shi. Za mu ɗauki wannan, sannan za mu ɗauki wannan. To yanzu kamar da kuke gani ga da danjin shi nan ma sai mu zo shi ma wannan mu ɗauki shi. To yanzu kamar yadda kuke gani za mu zo nan layer ɗin nan, za mu taɓa kamar haka, sai mu zo mu shiga nan media. Yauwa, mun shiga media. To yanzu sai ka ji inda abin da ka yi downloading ke zuwa. Yauwa, na ke gani yanzu sai mu fara ɗaukar wannan. To yanzu in ka ɗauko shi bidiyon kamar da kuke gani yanzu gashi. To yanzu sai ka zo ka ja haka nan wajen, da wani wuri nan wajen crop nan
za mu shiga haka, zai ba mu damar rage kurofin zunubi a gangan tukun gani. Za mu ɗan rage shi, za mu ɗan yanke wurin nan ne saboda zai iya ba mu matsala. To yadda kuke gani yanzu sai mu sake taɓa bidiyon haka, sai mu zo nan shi nan wajen chroma key ɗin nan, yawwa inda za mu yi background ɗin. Yawwa yadda kuke gani yanzu ga shi yawwa kamar yadda kuke gani yanzu ga shi. To yanzu za mu zo nan kamar haka. To ga wani wuri nan wanda ke da wannan almakashin za mu shiga haka, za mu taɓa wannan na farkon. To kamar yadda kuke gani ga shi nan. To sai mu zo mu ɗan daidaita. Sai mu zo mu shiga zuwa almakashin, sai mu zo yawwa. To kamar yadda kuke gani sai mu ɗan dawo mu sai da shi wannan background. To yanzu kamar yadda kuke gani ga shi. To yanzu sai mu zo mu ɗauko shi wancan bidiyon na malami, shi ma ya mu zo mu taɓa layer, sai mu shiga media, sai mu koma kamar yadda kuke gani yanzu ga shi. To yanzu kamar yadda kuke gani sai mu yi mu ɗan ja shi haka, ga shi nan chroma key. To sai mu taɓa nan kurofin ɗin shi. To sai mu zo mu shigo mu ɗan ja shi, zai zamto sakin ne. Yawwa kamar yadda kuke gani yanzu. Yawwa kamar yadda kuke gani yanzu ga shi, amma ita jikinta da yake kayan jikin su ma girin ne. To yanzu yadda kuke gani za mu yi haka, za mu buɗe shi. Yawwa wannan za mu taɓa shi haka, za mu goge shi. Yawwa to shi nan yanzu muna ɗan jan shi. To bari mu bar shi ya haka, bari mu yanke nan, mu taɓa na tsakiyar nan, shi ma mu taɓa wanda shi ma mu yanke shi. To kamar yadda kuke gani yanzu ga shi mun ɗebe shi background ɗin. To yanzu ita za mu samu mata da riga ko. To yanzu za mu zo nan, to yanzu za mu zo mu taɓa nan layer, sai mu shigo nan media, za mu taɓa nan wajen background ɗin nan wajen. To mu shiga haka, dama can da riga. To amma za a yi shi wannan abin ya zame mata riga, mu ɗan buɗe shi. To yanzu sai mu zo ga wasu ɗigoguwa nan guda uku ƙasan kwandon nan, sai mu taɓa sai mu taɓa haka. Kun ga nan ga shi nan na uku na shi nan. To yanzu za mu zo nan mu ja shi haka, yanzu bayan ka zo ka
kawo shi hannu. To za ka zo in kuma ka ɗauko wanda yake laya lamu da yake wannan kangar rigar ne an yi shi. To yanzu nan akan gana in ka zo yauwa yanzu za mu taɓa ta haka. Sorry, za mu taɓa shi ba jira to an gani maka za mu ga daidai inda yake shigowa inda yake tahowa. To za mu zo nan sai mu ta daidai yadda za a nuna shi ne. To sai mu taɓa bayiran na haka sai mu shiga almakashi sai mu taɓa na ƙasar nan duka. Yawwa to yanzu za mu ƙara ja sai yawwa to yanzu sai mu taɓa wannan na farko. Kun ga kenan zai zamto shi inda yake babu a yanayin mu ƙara ja. Yawwa haka dai za ka bi kaɗan daidaita na ka yankewa ko ba wai ga wannan kaɗai ba. Yawwa insha Allah haka za ka bi duk ka daidaita shi ka yayyanke abin ga. Insha Allah abin da ba a gane ba kuma ana iya yi mun tambaya a ƙasan comment. Insha Allah abin da ba a gane ba za a iya tambaya. Yawwa insha Allah sai mun haɗe wani aikin na gaba.